Ya aikin. Ya wannan fa ko za ka sha? zan sha mana. To ka dan yi zubin to. Bari mu ba. Gashi ne ka dan. Yawa to. Nagode. Ahan. Yawa. Ya kai kuma fa? Na'am. Director. Ya ne daman kai nake nema za mu je mu yi aikin nan mu dawo. Ka gane ai aikin wannan Sani Danja da ya bamu karashin wannan filin gidan Danja. Yanzu ya za a yi za mu je ne? A ta wannan fa? Wannan? Kawo mana. Na Malians ne fa. Na Malians ne. Da Allah suke mu ne Malians. To director. Mu ne Malians. A fa director. Mu ne Malians. Mu ne Malians. Gani kuwa? Mu ne Malians. Director. Me ya faru? Me ya faru? Ka karfa sai an dauko igiya. Director ina aje? Director. Malians, mu ne Malians. Director to ai ya kamata a samu mu je mu karasa wannan acting din. Wani acting? Wanda za mu je yi. Malians, mu ne Malians. To ai director ya kamata a dan yanzu mu dauki wannan din. Director? Me ya faru? Malians, mu ne Malians. Mu ne Malians. Malians, mu ne Malians. Malians, mu ne Malians. Director yanzu ya za a yi ne.